Menene aggregate a kankare wato yashi da tsakuwa? Yawancin mutane tunaninsu yana komawa ne ko kuma suna ba da muhimmanci ne ga siminti a cikin kankare. Suna mantawa da yashi da tsakuwa. Wannan kuskure ne. Sunana Injiniya Salim Idris Malami. Ni injiniya ne a ɓangaren gine-gine da kuma ingancin kankare. Aggregate wato yashi da tsakuwa shine kusan duk wani abu da yake cikin kankare saɓanin siminti da ruwa ko kuma wani sinadari wanda ake ce masa admixture wanda yake ɗan canja yawan ruwa a cikin kankare ko kuma ya ɗan canja masa wani kamanninsa. To duk abin da yake cikin kankare in ba waɗannan da na lissafa ba shi ake cewa aggregate. To menene rabe-raben shi wannan aggregate da muka yi bayani? Wato aggregate muna da kala biyu. Na farko muna kiransa da suna fine aggregate wato yashi. Sannan kaso na biyu muna kiransa coarse aggregate wato tsakuwa ko kuma dutse. A gaskiya abin da ya kamata ka gane shine kaso 70 na kankare aggregate ne wato yashi da tsakuwa. Domin haka kaga yana da matuƙar muhimmanci kenan. Amfanin ruwa a cikin kankare shine ya kunna aiki wato ya sa hydration ya fara. Amfanin siminti shine ya samar da binding wato ɗaurewa na waɗannan abubuwan ko kuma sinadaran da suke cikin kankare. Shi kuma aggregate amfaninsa shine yake ɗaukan nauyi. Ma'ana nauyin da yake cikin ko kuma nauyin da ake ɗora wa kankare. Ma'ana kaga kenan idan ka gagara ko kuma idan aggregate ba shi da kyau a kankare abubuwa suna samuwa. Na farko ƙarfin kankare yana raguwa. Sannan ingancinsa mai ɗorewa wato long term durability yana samun matsala. Abu na uku gini yana fashewa wato ana samun abin da ake cewa cracks. Shi yasa kankare ba siminti ne kaɗai ba. Kankare gamayya aiki ce ta tsakanin abubuwa da yawa ma'ana siminti, ruwa da kuma aggregate. Idan ka gaza gane aggregate wato yashi da tsakuwa ka gagara gane menene kankare. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci ka fahimci menene aggregate a cikin kankare.